ɗan uwa musulmai bayan da muka saurari hudu ba a harshen larabci ga ma'anoninta a takaice a cikin harshen hausa hudubar tana tunatar da mu ne shigowar sabuwar shekara ta musulunci da kuma muhimmancin yin aiki da ita sabanin yin aiki da wata wadda ba ta musulunci din ba bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta manzon Allah manzon rahama annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bayan haka huduba take cewa ya ku yan uwa musulmai yau din nan muna cikin sabuwar shekara ta musulunci wadda ake lissafin ta da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wadda take aiki da watanni 12 kuma watannin wata na sama ba mai aiki da rana bace waɗannan watanni 12 kuma su ne watannin da suke rubuce a wajen Allah mai girma da ɗaukaka a cikin littafinsa kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara Allah ya ce lalle lissafin watanni a wajen Allah watanni ne guda 12 suna nan a cikin littafin Allah ta ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa a cikin 12 nan Allah ya ce akwai waɗansu guda 4 masu alfarma waɗannan watanni su ne Allah ta'ala ya sanya su zama abin lissafi ga duniya gabaki ɗaya Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas ya kai wannan manzo suna tambayar ka game da jinjirin wata yana fitowa dan karami yana girma har ya zama babba sannan kuma ya dawo yana raguwa menene hikimar haka sai Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah ya ba su amsa da cewa qul hiya mawaqitu linnas Allah ya sanya shi ne dan ya zama abin gane lokuta ga mutane ya ku yan uwa musulmai yana daga cikin hikimar Ubangiji da ya sanya waɗansu watanni guda 2 masu alfarma a ƙarshen shekara da kuma farkon shekara a ƙarshen shekara watan Zulhijja shine ƙarshe a farkon shekara kuma watan Muharram shine farko waɗannan watanni guda 2 dukkaninsu watanni ne wanda suke masu alfarma watanni ne wanda ake yin ibadu na musamman a cikinsu kamar wannan yana wa mutane ishara ne cewa ana son su kulle ko su ƙare shekarar su mai ƙarewa da ayyuka na alkhairi sannan su buɗe sabuwar shekarar su mai shigowa da waɗansu ayyuka na alkhairi da haka ya ku yan uwa musulmai mu yi amfani da wannan lokaci mu yawaita tuba da istighfari ga Allah mai girma da ɗaukaka akan kurakuran da muka aikata a baya mu roƙi Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ibada wanda muka yi a shekara mai ƙarewa mu roƙi Allah ta'ala ya sa mu wannan sabuwar shekara mai shigowa albarka kuma ya ba mu ikon yi masa ibada a ciki wannan yana daga cikin abin da ake so musulmi ya yi a cikin waɗannan kwanuka ya ku yan uwa musulmai a matsayinmu na musulmai yana da kyau mu san wannan shekara mu san wannan lissafi domin shi ne na musulunci shi ne kuma na musulmai mu san shi tun asalinsa har kawowa yanzu malamai sun yi bayani musamman malamai na tarihi farkon musulunci babu wani tsari na lissafin shekaru a ce shekara ta ɗaya ko shekara ta biyu ko an yi abu kaza lokaci kaza babu wannan lissafin a farkon musulunci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya musulmai ba su da wani tsari na kalanda wanda suke amfani da ita wajen gane lokuta har sayyidina Abubakar ya zo ya shugabanci ya kare babu sai dai su watannin Muharram zuwa Zulhijja akwai su ana cewa yau kaza ga watan kaza gobe za a ce kaza ga watan kaza amma a wace shekara babu shekara a lokacin sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda yana khalifa sai ya tara sahabbai ya ce to ku zo mu fidda shekaru wanda mu musulmai za mu dinga lissafi da su ta yadda idan an ce kaza ga watan kaza za a ce shekara ta kaza
a samu wani lissafi wanda za a dinga kirgar kalandar musulunci daga wannan lissafin. A lokacin da sahabbai suka taru don wannan tattaunawar, sai aka yi ta bada shawara. Daga cikin shawararin da aka bada, waɗansu suka ce suna bada shawara musulmai su yi koyi da farisawa wajen lissafinsu. Su farisawa kalanda su tana aiki ne da mutuwar sarki. Idan wannan sarkin nasu ya mutu, to sai a samu wannan shekaru na mulkin wani. Shekara ta ɗaya a mulkin wani, shekara ta biyu a mulkin wani, shekara ta uku a mulkin wani. Haka za a ta lissafi da mulkinsa. Har shi ma in ya mutu, to sai a aje wannan lissafin, sai kuma a fara lissafi da sabon sarki mai shigowa, a ce shekara ta ɗaya. Da haka waɗansu suka ba da shawara a ɗauki irin wannan tsarin. Sai sahabbai da yawa suka ce a wannan tsarin bai dace da mu musulmai ba. Sai waɗansu suka ba da shawara cewa to a ɗauko tarihi mana na Romawa su ne Kiristoci, su ne suke lissafi a lokacin da waɗannan watanni wanda muka sani January zuwa Disamba. Suka ce a ɗauko shi mana aiki da shi. Shi ma wannan shawarai ba ta samu shiga ba, aka aje ta. Sai waɗansu suka ba da shawarar cewa to a ɗauko mana lissafin Yahudawa, yadda suke lissafin su a ɗauko a dinga yin lissafi da shi. Shi ma dai bai samu goyon baya ba, aka aje wannan shawarai. To sai aka fara ba da shawarar cewa a zo a yi ta musulunci, amma to ta musuluncin daga ina za a faro lissafin kirgai? Nan ma sai aka ba da shawarwari, waɗansu suka ce a faro kirgar daga haihuwar manzon Allah, waɗansu suka ce a faro kirgar daga aiko manzon Allah, waɗansu suka ce a faro kirgar daga hijiran manzon Allah. To sai na Umar, Allah ya masa basira, yana da kaifin hankali da tunani da hangen nesa, sai ya ce to jama'a mu ɗauki na hijira ɗin nan, domin hijira da ita ce aka rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To sai suka yadda cewa lissafin nan ya faru daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka faro lissafin daga hijiran manzon Allah. Shekarar farko sai aka ce shekara ta ɗaya bayan hijiran manzon Allah, da shekara ta kewayo sai aka ce shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah. Haka aka dinga lissafin nan. Har yau gashi an kawo lissafin ya kawo shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kaji inda wannan lissafi ya samo asali. Ya ku ƴan uwa musulmai, wucewar kwanuka da gaggawa da kuma watanni da gaggawa da shekaru da gaggawa, to wannan fa wa'azi ne mai zaman kansa. Wa'azi ne ga duk mai hankali, mai mu imani, ya fahimci cewa ba wai shi ya mutu ba, a wannan yana nuna mishi cewa duniyar ma gabaki ɗaya ƙarewa za ta yi. Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Da haka wannan ya zama wa'azi, ya zama izina gare mu cewa kwanukan mu ne suke tafiya, haka kuma kwanakin duniyan ne suke tafiya. Da haka mu ma za mu kare, duniyan ma za ta kare. Me ka tattala don tafiya zuwa gidan kiyama gobe? Wani tanadi kai me ka tattala? To lokaci yayi da za mu yi makan mu hisabi, mu samu abin da za mu yi riko da shi na guzuri, don wannan tafiyar babu makawa, sai an yi ta, lokaci ne kawai muke jira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cika da imani in lokacin mu ya zo. Wannan kalanda ta musulunci, kamar yadda muka yi bayanin asalinta, yanzu tana da watanni 12. Watan farko Muharram har ka je zuwan watan Zulhijja, wata 12 za ka samu a ciki. Ita ce kalandar da ya kamata kowane musulmi ya dinga aiki da ita, ya dinga lissafi da ita, ya dinga yin mu'amalarsa da ita, domin ita ce kalanda ta musulmai, ita ce kuma kalanda ta musulunci. To sai dai abinda zai baka mamaki kuma ya baka takaici shine da yawan musulmai yau sun ma jahilci wannan kalanda.
da yawan mu in za a tara mutane a ce su kawo ma watannin nan daga Muharram zuwa Zulhijja a jere da yawan mu ba sa iya kawo su. Da yawan mu in za ka tambaye su nawa ga watan musulunci da yawan mu ba sa iya faɗa saboda ba ma kulawa da su. Amma in an tambaye mu January za mu iya bayani, in an tambaye mu February har zuwa December duk muna iyawa. To wannan sakaci ne ya koyan uwa musulmai, mu dawo mu rike kalandar mu ta musulunci domin ita ce Allah ta'ala ya zaba wa musulmai su aiki da ita. Da yawan mutane a yau sun fi sanin kalandar Nasara ko ko mu ce kalandar Kiristoci, tare da cewa ita wannan kalanda ta Kiristoci kalanda ce wadda ba da wata take aiki ba, ita da rana take aiki. Shi yasa za ka ga watanninta an riga an tsaida su, watan January kwana kaza yake, watan February kwana duk an tsaida kwanakin. Amma shi watan musulunci da yake shi da wata ake aiki, sai tsayuwar wata ta nuna sannan a gane kaza ɗaya ga wata ko gaza ko biyu ga wata ko wani abu kamar haka nan. Ita wannan da rana ake aiki sabanin wata. Sannan in ka koma tarihi, shine abin da yafi muhimmanci mu sani, in ka koma tarihi za mu ga cewa kalanda ce wadda mabiya addinin kiristoci kenan su ne suke amfani da ita domin ta addinin su ce. To yaya kai kana musulmi za ka aje taka kuma sai ka ɗauko ta kirista sai kana yin aiki da ita? Abubuwan da suke nuna mana ta kirista ce suna da yawa, amma daga ciki me sunanta? Kaga wannan mu muna ce mata ai kalandar musulunci ko kalandar hijira, ita ta turawa ko ta kiristoci tana da sunan da ake kiranta da ita. Ana kiranta da Gregorian calendar da turanci. Wannan Gregorian calendar din sunan Papa Roma ne, wanda shine ya fara assasa ta, ya fara sanyawa a aiki da ita, wanda yau tana da shekara 2000 da wani abu kamar haka nan. To kaga abinda Papa Roma yayi a kai da jin haka ka san ba naka bane ba kai musulmi. Sannan abu na biyu, watannin in ka dauke su tun daga January har ka tafi December, mafi yawancin za a ga sunayen gumaka ne aka ɗauko aka samu waɗannan watanni. To kai kana musulunci me haɗa ka da sunan gunki? Da haka ya koyan uwa musulmai wannan ya isa ya ɗauki zama izina gare mu, mu dawo ma tsarinmu na musulunci, kalandar mu ta musulunci, mu ringa yin aiki da ita. In ya zama lalura, tunda muna rayuwa ne a wata ƙasa wadda tsarin kundin mulkin ƙasa ke gudanar da ita, kuma waccan kalanda ita aka sani, to nan ya zama babi na lalura. Amma mu'amalar da zan yi ni da kai, to mu dinga yin ƙoƙari muna amfani da waɗannan watanni na musulunci domin su ne Allah ta'ala ya zaɓa ma wannan al'umma. Sannan abu na ƙarshe ya koyan uwa musulmai, yana daga cikin abin ban mamaki, duk al'ummar da ke da kalanda, to al'ummar ta riƙe kalandar ta, bata yadda ma ta haɗa ta da wata ba in banda musulmai. Yahudawa suna da kalanda, kalandar Yahudawa ta ɗauki shekaru sama da 2500, amma har yau da ita suke aiki ba su aje ta ba. Kiristoci wadda kalandar su yanzu suna da shekara 2023, har yau da ita suke aiki ba su sake ta ba. Amma sai mu musulmai, mu ne mu kuma muka saki tamu, muka aje ta, muka ɗauko wata wadda ba tamu ba. To ya kamata mu ma musulmai mu dawo mu riƙe kalandar mu kamar yadda su ma waɗancan suka riƙe tasu, domin ma muna da tamu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya yadda muka ga farkon shekarar nan mu ga ƙarshen ta lafiya. Sannan ya koyan uwa musulmai, wannan shekara ta musulunci ta bana ta zo ma al'umman nan da ƙalubale daban-daban. Akwai ƙalubale na rayuwa, akwai ƙalubale na tsaro, akwai ƙalubale na kaza, ga su nan dai da yawa. Duka mu mai da al'amuran mu ga Allah, mu yawaita addu'o'i, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi mana dukkan fitintunu, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa. Sannan mu roƙi Allah subhanahu wata'ala yadda muka fara wannan shekara lafiya, Allah ta'ala ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya.
duk wani alkhairi wanda ke cikin wannan shekara Allah ta'ala ya hada mu da shi, duk wani sharri da ke cikin wannan shekara in akwai Allah ta'ala ya janye mana shi. Allah ta'ala ya sa wannan shekara ta zama shekarar daukakar addinin musulunci akan kafirci a ko'ina a duniya, ta zama shekarar zaman lafiya, ta zama shekarar ci gaban al'umma gabaki daya. Allah mai iko ne akan haka. فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.